Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Wato a yau zan yi magana ne akan wannan platform na hannun jari da mutane suke sassakawa, wanda a yau insha Allah akwai wani platform wanda ake kira da ACB, wanda mutane da dama sun zuba hannun jarin sosai, wasu sarta kuɗi suka yi, wasu bashi suka ci, wasu sai da kadarorin suka saka, amma a kwana tashi lokaci guda wannan mutane suka tattare dukiyoyin mutane suka kara gaba. To a yanzu ina jan hankalin mutane da su a hirɗinsu su kula, saboda akwai mutane ɓata gari wanda suke zuwa da cewa za su tallata hajarsu domin mutane su zuba kuɗi domin su sa a ruɓanya musu shi. To wallahi Allah ba wannan ne yake kawo su ba, zalunci ne yake kawo su. Duk wanda ya san zai sa kuɗinsa ya san a ina zai zuba kuɗinsa ya san. A sannan ina kira ga gwamnati da dukkan wani kamfani da ya shigo Najeriya ya shigo ya saka irin wannan hannun jari, to ta saka ido a kansa, ya yi rijista da ita, a ina yake, daga ina ne, ta saka ido. Duk wani shige da fice na kamfani ya kamata gwamnati ta saka ido. Duk wani abu da yake kaiwa yake kawowa ya kamata gwamnati ta sa ido sosai. In ma wata matsala ta taso, ita za ta ɗau mataki, saboda a yanzu yadda ake ciki wanda aka gudanar da kuɗin nan, wasu ba san a halin da suke ciki ba. Wasu yanzu kamar wanda suka zo tarauni suka zo suka ɗibo kuɗi, suka karɓi kuɗaɗen mutane suka gudu. Wannan babu daɗi. Yanzu ya zai a ce mutum ya saka 1000, a cewa za ta koma 100,000 ko 50,000. Wannan ai kai kanka kana jin wannan abin kasancewa ƙarya ne, ba alheri ne kasu ba, zalunci ne kawo su. Ya kamata mutane su kula su kiyaye, su san a ina za su saka dukiyarsu, a ina za su saka kadarorinsu. Ya kamata gwamnati ita ma ta ƙara saka ido sosai da jajirce. Sannan kuma ina kira ga waɗanda suke zuwa su rarraba kuma-kumai, su ce za ka biya kaza, gwamnati za ta ba da wasu kuɗaɗe. Ina kira da su da su kiyaye a hirɗinsu. Gwamnati ba ta san da wannan ba, 'yan damfara ne. Ya to wannan